baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum, sunana Hisar Idi. Kamar yadda kuka sani a cikin wannan channel taku mai albarka Adan Zamani TV. Channel ce wadda za tana kama ku abubuwa na fasaha da dabaru na zamani. A cikin darasin namu na mun tawo muku da wani muhimmin sirrika da ya kamata a ce kun san shi. Kamun mu shiga cikin shirin, ina roƙon ku yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel taku mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa ta yadda muka saki sabon shiri zai shigo a cikin wayoyinku. Ku danna lakin idan wannan bidiyo ya burge ku. To kamar yadda kuka sani, kamar yadda muka yi muku bayani, sirrin da mun tawo muku da shi shine kamar yadda kowace waya za ka iya amfani da application ɗinta ko da an sanya mashi kile. Kun ga yanzu kamar wannan waya za ku ga kamar cewa kun ga Facebook in ka shiga kaga RFA yake ya nuna mana code. In muka koma kuma kamar nan ne gani za mu iya shiga, kun ga messenger shi ma RFA yake. To yanda za mu iya buɗe wannan ba tare da mun san wannan code ɗin ba. To amma kafin mu samu damar buɗe shi dole sai mun san da wani kala application ne aka rufe shi. Kun gani in mun buɗe za mu ga wannan tambarin gashi nan wannan wurin. To wannan tambarin ta shi ne za mu fahimci wannan application ne. Kun ga wannan bulletin ne, wannan application wanda ake rufe application ake aje abubuwa a cikin shi. To kamar yadda kuka sani yanzu kai tsaye za mu shiga cikin settings namu kamar haka. Da zarar muka shiga za mu nemi afish, ɗinmu kamar haka. kun gane shi nan wannan wurin ma'ajiyar application kenan. Za mu nemi to wannan application ɗin da aka rufe shi da shi. Ku lura da tambarin application ɗin da mun nuna muku da kuma sunan application ɗin. Za mu taho kamar haka, za mu taho za mu nemi wannan application ɗin kamar da yadda kuka sani. Yana sama yawwa. To kamar da kuka sani kun ga application ɗin nan, kun ga tambarin da mun nuna muku na sita ɗin ga shine kun ga yana ne wallet. Za mu shiga kamar haka. To kamar dai yadda kuka sani za mu tafi, za mu shiga na wannan wurin yawa. To za mu shigo nan wannan wurin, nan ne za mu rufe notification ɗin gaba ɗaya. nan wannan wurin za mu rufe shi kamar haka. kun gani yawa. to da zarar muka rufe shi bari mu hita, za mu shiga cikin application ɗin Facebook ɗinmu kamar haka. Za mu koma ciki da yake mun rufe bai yi ba mu rufe shi da kyau ba yawa. To za mu koma baya kamar haka. Za mu shigo kamar haka. Okay. To masha Allah, kamar dai yadda kuke gani za mu hita kamar haka, za mu shiga, za ku ga cewa a rufe suke kamar haka. Kun gani? To yanzu yadda za mu yi amfani domin mu rufe shi, mu yi aiki da shi, mu yi aiki da kowane irin application da ke a ciki, za mu taho a nan ƙasa nan wannan wurin, nan ne wannan wurin on top da kuke gani nan ne. Amma a wayar ku wanda kuka gani nan wannan wurin haka za ya ba ku port stuff. To za mu shiga kamar haka, za mu rufe shi kamar haka, za mu yi minimize gaba daya.
za mu fita kamar haka dai kamar yadda kuke gani. To za mu dawo cikin Facebook ɗin, kun gani ya buɗe, kun gani. Za mu koma kuma cikin messenger mu, kun ga shi ma ya buɗe, kuna ga shi ma ya buɗe. To wannan ita ce hanya wadda za mu iya amfani wadda za mu iya amfani da kowane irin application aka rufe wayar da muka ɗauka a hannunmu, za mu ga dukkanin abin da muke so. Shi wannan shine ƙarshen darasinmu, amma kamar yadda kuka sani wannan muna sanar da ku ilimi ne, ba muna yi saboda a cutar da wani ba. Duk wanda ya cutar da wani babu ruwanmu, muna sanar da ku ilimi ne domin ya yi muku amfani, ya amfani mutane da yawa. Kamar yadda kuka sani, kamun dai ka shiga cikin settings ɗinka kana da buƙatar da ka san wani irin application ne aka rufe shi. Za ku ga wasu suna amfani da locking, suna da yawa wa'anda ana amfani da su wajen ajiye sirrika ko kuma a rufe application da ba a san wani ya shiga. To kun ga dai mu wanda an yi amfani ga wannan waya, kun ga shi nan, shi ne wannan application ɗin. To wannan hanya ita ce hanya wadda za ku bi ku yi amfani da wannan application a cikin sauƙi. Amma da Allah muna roƙon ku, in yanzu ne farkon zuwan ku wannan channel ta ku mai albarka, ku daure ku danna mana liking. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun saki sabon shiri. Muna godiya sosai da sosai. Daga naku Hisari Idi, Adan Zamani TV. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima. Masha Allah, to kamar yadda kuka sani za mu shigo, kun ka zumunci maku description daidai nan wannan wurin, daidai nan ne za mu taɓa kamar haka. Kun gani? To inda kuka ga wannan kalar rubutun gashi nan ne, inda kuka ga wannan alama take wannan rubutun, ai kun gani kuka lura a ƙarshen rubutun mun ce wannan shine link ɗin application ɗin. Kun gani? Yawwa, to wannan kalan koren rubutun da kuke gani, wannan bulu-bulu ɗin rubutu ɗin wannan da kuke gani, wannan tsawon rubutun da kuke gani, to shine link ɗin